Idan na tura ka fa. Da kayan? Ba ai da baki mun adalci ba. To kan ɗauke su. Bidiyo ne fa. Ke da zaki shiga? Wallahi sai dai mu faɗa tare. A'a to na fasa tura ki. Dirka an ɗautar gawanki. Wai sai ka kaya za ki yanko mana. Me haka? Ka wasa karan jika ka. Na nawa kuma? Karfe na ɗan duba waya. Yanzu 11 ne ina ga tayi. Kai! Zara zaki min kisa. Wannan Zara sai ki je ki ci ai. Idan ki iya ruwa wallahi ki zo mu je mu faɗa daga can wallahi duk wanda ka iya. Zo mu ban iya ruwa ba da.